ranar Juma'a 24 ga watan Disamba shekara ta 2021 aka ɗaura auren Sida Ali Tijjani da amaryarsa Maimuna Shehu Kankarofi Munawwara. ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد جماعه أولا سيدة سجاد شعيب وميمونة شيخ الكروي وكيل سيدة الإنسان الكروي ولي ميمونة التي إبراهيم محمد الكروي جماعة وليا ميمونة شيخ الكروي يا أولاد الكتاب سيدة الإسلام شعيب وتأتيان يا وكيل سيدة اليوم كنا قوي على زوراء قوية وتعشنا عليه صلى الله عليه وسلم زوراء جماعة بشيئا الله يسمعك وتعاونا بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في الخير بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في الخير بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في الخير auren kauna yau aka dora an goga amarya babbar rana gashi ta zo sidi ya zamti gwan amarya munawwara yau ke ce amarya auren ku na kauna an yi aure auren kauna yau aka daura an goga amarya babbar rana gashi ta zo sidi ya zamti gwan amarya munawwara yau ke ce amarya auren ku na kauna an yi aure fari na sa Allah sarki wanda shi ke ban iko zan wake amarya da ango ranar aure zan kai sako ya ilahu ka amsa min a yaushe kai ne rogo An ɗaura auren a masallacin Alfurqan da ke Alu Ebenu Nasarawa GRA a Kanan Dabo. Al'umma da dama sun halarci ɗaurin auren sun yi addu'ar Allah ya bada zaman lafiya. auren kauna yau aka daura an goga amarya babbar rana gashi ta zo sidi ya zamti gwan amarya munawwara yau ke ce amarya auren ku na An gudanar da hawan angwanci a ranar Alhamis 23 ga watan Disamba shekara ta 2021. Wake amarya da ango ranar biki kuma na shirya ga dubu na mutane yau duka sun zo auren soyayya wasu ma na Masar ne wasu ko daga birnin Saudiya baki ke sauka sun zo biki na 'yan Najeriya fatan alkhairi kasi da kamar yau dai sun yi An fara hawan
hawan daga gidan mai martaba sarkin Kano da ke Nasarawa GRA aka wuce gidansa amarya da ke Gidada Road aka gaida iyaye sai aka dawo gidansa ango da ke Barna Ebenu kusa da Sokoto Road. Taro na bikin ku yau yayi taro ango ga amarya, duk domin ku akan zo ake yin murna yau amarya. Ku rike juna amana, aure babu batun hamayya, lafazin baki ki tauna zance babu batu na ƙarya. Hakuri zaki aure ba zaman hakuri ne sai ki shirya. Muna wara da fido ku zauna lau a gida na aure. Auren ƙauna yau aka ɗaura ango ga amarya. Babbar rana gashi ta zo, Sidi ya zamje gun amarya. Munawwara yau ke ce amarya, auren ku na ƙauna an ya wuri. Ango na zo gare ka da baiti nasiha sai ka shirya. Ka rike amarya amana aure ne dai ba hamayya. Zance fa kuke a gefe a dacen baya ana ta kunya. Alƙawari a yanzu ko ya cika ango ga amarya. Haƙi kwa ka bata yau ci da sha ango gurin amarya. Kai ne kwa ta zaɓa ka zama bagon 'ya'yanta amarya. Auren ƙauna yau aka ɗaura ango ga amarya. Babbar rana gashi ta zo, Sidi ya zamje gun amarya. Munawwara yau ke ce amarya, auren ku na ƙauna an ya wuri. Yau ni na gane aure riba ne dukkan masoya. Buri kuma ya cika munawwara ta zamto yau amarya. Sidi ne angonta ya zo ku tashi mu ce angon amarya. Har sun yi kama da juna tsabar kauna kuma babu ƙarya. Ga dangi nan na ango har amarya duka suna ta zariya. Sidi Ali yau na hango yana ta rawa a cikin masoya. Auren ƙauna yau aka ɗaura ango ga amarya. Babbar rana gashi ta zo, Sidi ya zamje gun amarya. Munawwara yau ke ce amarya, auren ku na ƙauna an ya wuri. Taro na bikin ku lalle ku ango lalle yayi taro. Dangi ku na ango har ma amarya duk kuma gasu sun zo. Kakanni har iyaye da kanne antis gasu sun zo. Yayye da kawaye abokanan ango kuma gasu sun zo. Ni ma kuma waka ranar bikin ku a yau kuma na zo. Sana wake amarya da ango. Munawwara Sidi sun yi aure. Auren ƙauna yau aka ɗaura ango ga amarya. Babbar rana gashi ta zo, Sidi ya zamje gun amarya. Munawwara yau ke ce amarya, auren ku na ƙauna an ya wuri. Auren kauna yau aka ɗora ango ga amarya. Babbar rana gashi ta zo, Sidi ya zamji gwan amarya. Munawwara yau ke ce amarya, auren ku na kauna an yi aure. Auren ƙauna yau aka ɗaura ango ga amarya. Babbar rana gashi ta zo, Sidi ya zamje gun amarya. Munawwara yau ke ce amarya, auren ku na ƙauna an ya wuri. Auren kauna yau aka ɗora ango ga amarya. Babbar rana gashi ta zo, Sidi ya zamji gwan amarya. Munawwara yau ke ce amarya, auren ku na kauna an yi aure. Auren ƙauna yau aka ɗaura ango ga amarya. Babbar rana gashi ta zo, Sidi ya zamje gun amarya. Munawwara yau ke ce amarya, auren ku na ƙauna an ya wuri. Da fari na sa Allah sarki wanda shi ke ban iko. Zan wake amarya da ango ranar aure zan kai sako. Ya ilahu ka amsa min a yaushe kai ne yo rogo. Da kira ka da dan Allah ina ta bara kuma gani da koko. Shekara ta zan kwana kamar jiya ne ko aka yi muku baiko. Mai ɗaure kun dace da juna Sidi ya zama angon amarya. Auren ƙauna yau aka ɗaura ango ga amarya. Babbar rana gashi ta zo, Sidi ya zamje gun amarya. Munawwara yau ke ce amarya, auren ku na ƙauna an ya wuri. Ayyiri na ye an ɗaura auren soyayya. Zan wake amarya da ango ranar biki kuma na shirya. Da dubu na mutane yau duka sun zo auren soyayya. Wasu ma na Masar ne, wasu ko daga birnin Saudi.
kan An gudanar da yini a Touch Event Center da ke Zoo Road. juna amana aure babu batun hamayya lafazin baki ki tauna zance babu batu na ƙarya hakuri zaki aure ba zaman hakuri ne sai ki shirya munan wara da sido ku zauna lau a gida na aure Auren ƙauna yau aka ɗaura ango ga amarya. Babbar rana gashi ta zo, Sidi ya zamje gun amarya. Munawwara yau ke ce amarya, auren ku da ƙauna an ya wuri. ango na zo gare ka da baiti nasiha sai ka shirya ka rike amarya amana aure ne dai ba hamayya zance fa kuke a gefe a dacen baya ana ta kunya alƙawari a yanzu ko ya cika ango ga amarya haƙi kwa ka bata yau ci da sha ango gurin amarya kai ne kwa ta zaɓa ka zama bagon ƴaƴanta amarya Auren ƙauna yau aka ɗaura ango ga amarya. Amarya da ango na mika sakon godiya ga daukacin al'umma waɗanda suka halarci ɗaurin auren su. Mun samu sanarwa daga manaja Aliyu Adamu Gambo, Ahlul Bait Farm. na gane aure riba ne duk masoya